oga yau bai to majalisa ba ne. Ni ma wallahi ban gane. To ko dai sun dabarun da ya kai mai sara ne wai. Ina ganin hakan ne baba. Ai ko ba kuma oga yana zuwa nan wurin yanzu ya wato kai masu dabarun nan sara wallahi. A dai ya ne. Yau ne za mu je mu kai ƙarshen matsalar nan, dole za mu je mu kai musu dabar saran nan. Yanzu nan ma za mu tashi ne mu ce, kawai ku tashi ma ku tashi kawai mu tashi. Siddabaru, sabon siddabaru. Yau za a yi ta ƙare, domin yau za mu nuna maka tsakaninmu da kai yau meye. Wai su soke kai Kai siddabaru ƙarya ne ka ce muna da aiki. oga ka banne soke mai kai. Na ci gabanta kai, a bana aiki. Siddabaru, sabon siddabaru.